Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na 23. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Baraka ta shi ki fita sai na kira ki. Uwan ta dakatar da Farida tana korar Baraka. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Kana ta ce Farida baki da hankali ne? A gaban wannan 'yan aikin zaki rinka faɗar sirrinmu? Wallahi momi a ruɗe nake gaba ɗaya na manta da tana wurin nan. Ni fa gaba ɗaya bana cikin nutsuwa. Momi, wannan cikin na bokan jeji ne. Momi, wannan cikin na boka jeji ne ba na sultan ba. Mai ya tabbatar min ina gama shayar da yaron zai karɓi abinsa. Momi ina cikin tashin hankali. Idan sultan ya gano wannan cikin ba nasa bane. Gashi jiya ban san zai dawo ba na fita wurin boka. Na karɓo maganin da zai mallake sa gaba ɗaya, kana ya saki wannan banzan. Amma asiri na ya tuni. Yanzu haka ya ce idan ƙafata ta fita gidan nan sai ya ɗauki mugun mataki a kaina. Daga baya kuma ya janye wai na fita duk inda nake so kuma ya sake ni. Kin ga dama wancan karantu yaman ga kuma wannan. Yanzu ba komai tsakaninmu. Babu zancen a yi masa asiri ya maida ni. Momi gaba ɗaya kaina ya rufe. Ni dai kawai a kashe shi. Wallahi tunda na rasa shi to kowa ma ya rasa. Muddin ina raye sai na ga bayan sultan. Har wannan yayi Suhana duk sai na hallaka su. Uwan ta ce ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Gaskiya akwai matsala babba ba kaɗan ba. Shi yasa tun farko na ce ki bari a kashe sa. Amma kika hana ki mai soyayya. Ai gashi nan yanzu ke gari ya waya. Tunda ya gano abin da muke shirya dole yanzu zai ɗauki duk wani matakin da ya dace. Amma zan kira Hajiya Roki. Ba za a rasa mafita ba. Dan wallahi ko ana zuwa sama a dawo. Sai mun mallake dukiyarsa. Mun ci banza. Tashi ki tafi yanzu abin da nake so ki yi shine. Ki nitsu. Ku yi kamar kin yi nadama abin da kika aikata. Ki zama kalar tausayi. Kin dai gane abin da nake nufi. Ta san halin sultan. Duk rigimarsa yana da tausayi sosai musamman akan mace. Zai sako ita kuma Sakinat take koyaya. Har su Afiya ki bar ni da su. Da ni suke zancen. Idan bariki suka iya, ni kuma sharri da kissa na iya. Sai na gantalar da rayuwarsu. Farida ce, "Oke momi sai na ji ki." Ta fita. Wayar Hajiya uwani ce ta yi ringin. Ganin nambar ɗaya daga cikin 'yan daban ne ta ɗaga. Ya ce, "Hajiya, wallahi an samu matsala sun gane komai. Da motar 'yan sanda biyu suka tafi. Sai dai abu wata hanya. Idan za ki ƙara mana kuɗi za mu iya kawar da su. A duniya ba tare da an samu matsala ba." Uwan ta ce, "Kai Gardi da gaske kake yi za ku iya kawar da su?" "Ina gudun a samu matsala." Ya ce, "Ai shi ya fi komai sauƙi. Kawai ki nemo hanyar da za mu shiga cikin mu kawar da su. Mu fito." Ta ce, "Ai wannan abu ne mai sauƙi. Ku bani nan da kwana biyu zan kira ku." Ta kashe wayar. Hajiya Roki ta kira tana ɗaga ta ce, "Ƙawata. Ya ne? An daddatsa musu jiki ne?" Uwan ta ce, "Ina fa ba wannan magana. Yanzu maganar aika su lahira ake yi. Yanzu muka gama magana da Gardi. Yanzu matsalar da anan Suhana ta haihu." Wai Suhanan ta haihu. Wannan yarinya da ta ji miki ciwo a hannu yayarta ce. Ba a san inda take ba. Sun gano shirinmu. Shine suka yi mana wasa da hankali. Saboda haka ina so ki je wurin boka. A kashe abin da ta haifa. Idan da hali har ita a kashe. Saboda shi ma kansa sultan ba zai jima a duniya ba. Farida na haihuwa ina aika sa kiyama. Roki ta ce, "Shegiya ƙawata. Kina lokaci fa. Wannan hukunci yayi daidai. Gobe zan wuce wurin boka. Idan na dawo zan zo na sanar da ki." Ta kashe waya. Baraka ce ta shigo falon. Uwan ta ce, "Me ya mayar da ki?" "Baraka ba na sallame ki ba." Ta ce, "Hajiya waya ta ce na manta ki yi hakuri." Ta faɗa tana ɗaukar wayar da ke ajiye gefen kafar uwan da ke kan tebur. Ta fita. Uwan ta raka ta da harara. Karfe 2 Sultan ya farka bacci. Dakto ya sallame su suka dawo gida. Safiya kuwa sai da yamma suka dawo a gaji. Lokacin uwani na wurin hutawa ta hango su. Wata dariya ta yi kafin ta ce, "O ni diyar mutum biyu. Kishi da 'yan bariki karuwai. Ni dai Allah ya tsare ni da kwasar cutar HIV. Saboda duk macen da ke yawon bariki da wannan cutar take mutuwa." Ta faɗa tana rausayar da kai. Safiya kuwa zuciyarsu ce ta yi zafi da jin abin da take faɗi. Lili ta ce, ai gwara karuwai sau dubu.
da macen da take bibiyar malamai da bokaye tana raba masa gindi don neman biyan bukata. Kin ga kuwa mu ne za mu yi addu'ar Allah ya kare mu da wannan cutar, saboda shi boka da malam da kike biya mazinata Allah ne. Mazinata Allah ne kaɗai san kalar macen da suke cinyewa gindi, da mai lafiya da mara lafiya. Saboda haka Allah kaɗai san kalar cutar da ke jikinki yanzu. Afiya ta ce, ai insha Allah babu abin da zai same mu, dan ko bebi na tabbatar ba saduwa yake da ita ba, saboda duk bokaye sun da cinye komai. Ita ce ke neman sa idan jarabar ta motsa. Ba a samu fita wurin malamai ba, suka kwashe da dariya. Uwan ta ce, uwarki ce ki yawo wurin malamai ba ni ba. Ku idan ba karuwanci ba me kuka fita kuna yi? Gaba ɗayan ku ina da tarihin ku a tafin hannuna. Saboda haka yarinya ta iya bakinta. Yadda ce ke ce dai zaki iya bakinki. Jahila da bata san annabi ya faku ba. Ki yanzu banda ke jaka ce, wani namiji zai so zama da ki? Ga kinan kamar an sassaka. Fuska kamar kokon biri. Ga wasu dagajen kafafuwa kamar na giyawa. Kamar na giwa, na tabbatar asiri kika yi wa honi ya aure ki. Ba a banza kika bar sa ba. Afiya ta ce, aike ma kya faɗa. Ni ko 'yar aiki ba zan iya ɗaukar ta ba. Mace ga ta nan ba alƙibla. Idan ba kaya ta saka ba, san ba za ka iya bambance ta da ɗa namiji ba. Amma a haka take jin namiji zai iya zama da ita, ba tare da ya nemi ƙari ba. Gaskiya baby ya yi haƙurin zama da ke. Suka saka dariya suna wucewa. Suna jin tana zindama masa ashar. Suka yi banza da ita. Uwani kuwa barin wurin ta yi sosai, maganar ta ƙona mata rai. Bedroom ɗinta ta shiga ta yi tsaye gaban miro. Tana kallon kanta. Tana so ta gano inda halittar jikinta ta yi kama da ta biri. Amma babu, iskanci ne kawai irin na Safiya. Da neman magana. Amma ba laifi, tana da ma'ana. Amma ba sosai. Kaduna, ɓangaren Hajiya Binta. Kusan kwana 2 zuwa 3 duk ta kwanta bacci. Sai ta yi mafarkin yaranta mata guda 2. Ta dage sosai da addu'a Allah ya bayyanar da su duk inda suke. Ga har yanzu babu wani labari ɓangaren Alhaji Ahmad. Duk ya rami ya yi wani haske, saboda tunani ya rasa tudun dafawa. Duk inda yake saka ran samun labarin 'ya'yansa amma shiru. Har gidan karuwai ya saka a nemo su, amma ba a gansu ba. Gashi lokaci na tafiya. Wani abokinsa Alhaji Usman ya ba shi shawara ya mai da hankali wurin addu'a da yawan tsayuwar dare da yawan sadaka. Insha Allah zai samu mafita. Duk inda yaran suke za su dawo. In dai suna raye, idan ma mutuwa suka yi zai samu labari. Ya gamsu da wannan shawara sosai, saboda ya san ya yi sakaci da addu'a da ibada. Duk wannan matsala da yake ciki san bai yi tunanin haka ba. Shi yasa abota da mutum mai ilimin addini daɗi ne da shi. Saboda har wasu addu'o'i Usman ya bashi. Tun ranar da ya fara su ya ga alamun canji, saboda har bacci yana samu mai kyau, ba kamar inda aka fito ba. Alhaji Ibrahim ne zaune a falo shi da matarsa, da Hajiya Binta suna hira ce. Gaskiya Momin Asif, idan an samu ganin yaran nan, zan aura wa Muhammad Sakinat na aura wa Nabil Zainab. Ko ya kika gani? Ta ce gaskiya hakan yayi. Ni ma abin da ke raina kenan, ka riga na faɗa. Shikenan an huta da su. Duk wanda ya kai wa maganar ya fito da matar aure, yawo da hankali kawai suke yi. Ba su da niyyar aure, musamman Muhammad, da ko 'yan mata ba shi da. Har gwara Nabil yana da 'yan mata. Ita dai Binta dariya kawai ta yi, kana ta ce, ai Muhammad na daban ne, sai dai mace ta ce tana son sa. Ba dai shi ya ce yana so ba. Alhaji Ibrahim ya ce, Fatima, banda cika baki, kar a zo ɗanki yana kamun kafa a wurina. Suka saka dariya. Minda ta ce, ya kamata na yi waya da ɗana yaron kirki. Hajiya Hindar ta ce, son kai yayi yawa. To waye ba yaron kirki ba? Binta ta ce, ni dai ɗana kawai na sani. Alhaji Ibrahim ya ce, da yake mu ba mutane ba ne, suka saka dariya. Farida kuwa Sultan na zaune falo sai da tabbatar Sakinat ba ta faɗi. Tana wurin Safiya. Ta fito kusa da Sultan ta gurfana. Ta buɗe baki da ƙyar cikin murya kuka ta ce, ya Sultan, na san ni mai laifi ce a wurinka, ko in ce a bar kyama ce mara amfani. Ba ni da bakin da zan baka haƙuri, saboda na cutar da kai ta hanyoyi da dama. Saboda son zuciya da rashin tsoron Allah. Mummy ce ke kwaɗaita min wasu abubuwa. Tun ba na ɗauka har na fara biyan maganarta.
idanuna suka rufe. San bana tunanin mutuwa da azabar Allah. Ban taɓa yin nadamar abin da nake aikatawa ba, sai jiya zuwa yau, saboda cikin da ke jikina. Idan ban gyara halina ba, yanzu sai yaushe zan gyara? Ina so na zama uwa ta gari akan abin da zan haifa. Bana fatan abin da zan haifa ya biyo halina ko kaɗan, saboda na san halina ba mai kyau bane. Kowane ɗa yana so a ce mahaifiyarsa mutuniyar kirki ce. Ina roƙon wata alfarma a wurinka, ko da ba za ka yafe min ba. Idan na haihu, don Allah kada ka sanar da yaron abin da na aikata min. Ko da bana duniya, jikina na bani kamar mutuwa zan yi. Ba zan raina abin da zan haifa ba. Don Allah ya Sultan, ka yi min wannan alfarma. Ta ƙarasa magana tana kuka mai tsimare. Kallo ɗaya mata kana ya kawar da kansa, saboda tausayinta da ya kama shi. Ya hango tsantsan nadama a fuskarta. Kamar ba zai yi magana ba, kusan mintuna 3 ya ce, na yafe miki. Farida, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wani farin ciki ne ya kama ta ce, na gode sosai, Allah ya ji kan momi. Ya ce, amin. Shiru ta yi. Sultan ya ce, akwai abin da ke bukata ne? Ta ce, garin ɗan wake ne babu, shi kaɗai nake ci. Duk abin da na ci sai na amaye. Na je wurin momi shine ta koro ni fat ɗinta. Da mamaki Sultan ya ce, kora fa kika ce Farida? Ta ce, kora, saboda na gaya mata gaskiya. Ni yanzu na shiryu. Ba zan kuma aikata wani mugun abu ba. Shine ta ce min butulu, ba ni ba ita. Ta karasa maganar tana share hawaye. Tausayinta ne ya ƙara shiga. Sultan ya ce, sorry, zan kira Kamal ya karɓo miki wurin Umma. Godiya ta yi mai sosai ta bar falon. Sakina ce ta shigo ya ce, shiga bedroom ɗina ɗauko min wayata. Ba da ce komai ba, ta dauko ta kame ya kira Kamal. Ya sanar da shi garin ɗan wake zan karɓo mai wurin Umma. Mamaki ne ya kama shi. Mutumin da yana gidan Umma za ta yi amma ba zai ci ba. To me zai yi da shi? Amma zai gani, saboda hankalinsa bai kawo na zai bawa ba. Sakinat kuwa suna zaune falo ita da Sultan. Kamal ya zo da garin ɗan wake. Sultan ya kira Farida ya bata ta yi godiya. Kana ta gaida Kamal ya amsa bakinsa sake. Yana kallon wai sabon salon yaudara da Farida ta zo da shi. Da alama Sultan ya faɗa tarko. Sai dai Allah ya fidda shi. Saboda yanzu ko ya ankarar da shi ba zai taɓa fahimta ba. Ganin zai yi kamar tun tsanar da ya mata ce. Dubai ɓangaren Taj da Suhana. Renan Aryan kawai suke yi. Musamman Taj yanzu tare suke bacci. Saboda ba wani nono yake sha ba. Idan ta bashi za ta shiga bacci shikenan sai gobe. Haka Sultan zai shirya su fita cikin gari suna yawo. Wani lokaci ba tare da Suhana yake fita ba. Yau ma kamar kullum suna zaune falo. Taj ya ce, ki shirya mu fita maman bibi. Bata kalle sa ba. Ban zuwa ku tafi kawai. Ya ce, saboda me ba za ki ji ba. Kwana 2 fa yanzu ba kya fita ko ina. Ta ce, idan na bi ka me amfanin haka? Saboda mata na kallon ka. Kai ma idan sun zo za su ɗauki hoto da kai, ba ka hana su. Ka ce musu kana da mata. Amma sai ka yi shiru. Tunda ya fara maganar da take kallonsa. Tunda ta fara maganar da yake kallonta. San sarki shi ya hango a tsakiyar idanunta. Shafa sumar kansa ya kana ya ce, kin san fa bana ƙarya idan na ce ina da mata. To ina take? Ta ce, haka ma za ka faɗa? To wallahi Allah ba zan je ba. Ka je can ka ci gaba da kula su. Ta faɗa tana shigewa bedroom. Kamar za ta yi kuka. Bayan ta yi kwance ya ganta. Zama ya gefenta ya ce, please haba baby, wannan fushin duk na me? Ki haƙuri don Allah. Na ji ba zan kuma kula su ba. Murmushi ta yi kana ta shirya suka fita. Bangaren Hajiya uwa ko wani sabon shiri ta fara. Yadda za ta shigo da su gardi a gida ba tare da an samu matsala ba. Amma ta rasa. Gardi ta kira ta sanar da shi hakan ba zai samu ba. Abu wata hanyar daban. Ya ce zai kira ta da yamma. Lili ta fito wurin hutawa ta zauna. Sai ga Hajiya uwa da Ruki ana yi mata wani mugun kallo. Suka wuce. Ba da ce musu komai ba. Tashi ta yi za ta bar wurin. Hajiya uwa ta ce, ai dole ki bar wurin nan. Dan ba na sa'anki ba ne. Bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Tsagiran banza. Ina sauran karuwan suke. Uwan ta faɗa. Lili ta ce, sauran karuwai na ƙauye inda tsohuwa. Katuwar banza. Idan kika kuma gaya min magana sai na zubar miki da haƙora. Uwan ta ce, ha cap. Wallahi kun yi kaɗan gaba ɗayanku. Na fi ƙarfinku matsoratan banza. Lokacin Afiya ta ƙaraso ta ce, ai mu yanzu idanu ne kawai tsakanin mu da ke. Ba mu da lokacin ɓata wurin sankara.
Ba mu da lokacin ɓata gurin wacce bata da amfani, bata da aiki sai yi wurin boka. Marin Afiya uwan ta tana ɗauke hannunta Afiya ta mayar mata da marin. Dan bai kace mai tsakanin su. Lili na gefe tana kallon su. Afiya ta kifar da uwani ƙasa ta yi kan ruwan cikinta. Sai jibgarta take yi. Hajiya Ruki ta kwace uwani da ƙyar har ita sai da ta sha duka. Wurin karɓarta. Uwani kuwa an fasa mata baki da hanci. Ga fuska duk ta hargitse. Duk wanda ya kalli uwani sai dariya ta kama shi. Ruki kuwa sai haɗiye dariya take uwani ta ce, "Ki dariya son ranki Ruki. Dama ita kika zo yi min?" Ta ce, "Allah ya ba ki haƙuri ƙawata. Ba da ke nake ba. Wani abu ne daban ke sa na dariya." Tun masu saurare za mu dakata a nan sai